بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين يوم أسكال أفريقيا TV3 أدكنا في الدنيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركم من اللوكس بركم من الساك سادوا أشكين شننا كمتال البركة واتو التربية تجاري جاري شن دمي كتتنا كان هنيمي دمتاكي دين كما تقومي دم تربية تديام تربية أنك تشجع tarbiyya irin ta addinin musulunci a cikin wannan wata taro malamin wato Sheikh Ibrahim Daurawa malami ko masani kan haka zamantakewa da kuma tarbiyya. Malama sake maka maraba a cikin shirin tarbiyya ta gari. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam tattauna kai mu har zuwa ga matakin yara wanda suka tasa wanda muke bayani a baya bakwai na biyu bakwai na uku wato yara suka fara balaga kenan suka fara fitar da waɗansu halaye da waɗansu ɗabi'u wanda a yau za mu ɗauki ɗabi'un na malam ɗaya bayan ɗaya domin tattauna a kansu da kuma yadda ya kamata a bi domin magance su. A baya malam ka yi magana akan asali na tarbiyya kuma yadda ake gina tarbiyya ka fara da abin da ya shafi addu'a wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi ke tarbiyyanta da 'ya'ya ba mu ba mutum kawai ya ɗaukan asbab ne. Daga cikin malam akwai ta baiwa Allah aka ce sai wasu sun kawo mata ziyara gida ta gaice su kamar buɗe baki haka ana zuwa ana cikin cin abinci lokacin sallah an ga yaran gidan gaba daya mata sun ɗauki hijabi sun shiga daki sun fara sallah musan sun tattare nasu sun kama hanyar masallaci. So da suka ziyara sai suna jin mamaki wani irin tarbiyya ne kamar an buga ƙararrawa kawai lokaci yayi kawai ko ya kama ya san abin da ya kamata a wani lokacin. To bayan tafi sai suke tambayan mahaifiyan waya aka yi me sirrin wannan abin yadda sallah ta shiga jikin yaran haka kwarai da gaske. Sai take ce kullum abin take karanta ne ta sallah rabbi ja'alni muqiman salati wa min dhurriyyati. Nan wala ayyada mana abin da ka faɗa na addu'a da kamata mutane a rike. Ba za mu yi waiwai akan abin da ya shafi addu'a sai daga nan sai mu daura akan halaye da kuma dabi'u da muhallin jiki. To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To kamar yadda na faɗa cewa Allah shine mai komai. Gyara halin mutum yana hannun Allah, amma muna riko ne da sababi, to dole sai mun hada da roƙon Allah kuma mu ikhlasi wajen roƙon Allah din. Ba sai yaro ya lalace sai ya zo ana addu'a ya shirye ba. Tun kafin ma ya kai ga haka za a dinga addu'ar Allah ya sa ya zama nagartacce, ya sa ya zama mai amfani, ya sa ya zama kaza. Ni mafiya waɗanda za ka ga sun maka waya sun ta cewa ka taimaka musu da addu'a kan 'ya'yansu lalacewa su kai. Da haka addu'an bayan sun lalace ne su shiryu, ba addu'an suna gyararru ne Allah ya ƙara musu gyaruwa ko kuma a'a ba a gama wani mummuna abu tare da su ba amma ɗora su a hanya ne mai kyau ake roƙon Allah ya sa su dawwama, ko kuma suna da hali mai kyau din a ce bari a yi musu addu'a Allah sa wannan halin ya bi su ya zame musu jiki ba. Wanda kuma wannan shine abin da ya kamata iyaye su sani cewa tarbiyya akwai wacce ake kira ilajiya, abu ya ɓaci yanzu ana ƙoƙarin gyara ne. Akwai kuma tarbiyya inma'iyya wanda yaro yana da abu mai kyau ana ƙara abin ne. To kaga wannan abubuwan da ake ƙarawa hali ne mai kyau yaro yake da shi sai aka ce to bari a ci gaba da kyara wannan halin, akali ne ko kuwa a imani ne ko akadi ne, yadda yaro zai tashi da tunani mai kyau da lissafi mai kyau da kuma tarbiyya mai kyau. To kaga sai mun hada da addu'a. Akwai wani littafi da na taɓa wallafa wani ɗan ƙarami haka wanda iyaye suka yi ta cewa da Allah a ba su addu'o'in da za su dinga 'ya'yansu. Na ce ai kawai ɗaga hannu zaki ce Allah ka sa ɗana ya zama nagari. Ke ce nagari, kalmar nagari ta shigar da komai, amma suna buƙatar tafsili sai na ɗan rubuta shi haka a ciki na kawo addu'o'i da ya kamata karfe 3 dare an ta tashi ta dinga wa 'ya'yanta kamar yadda ka faɗa kuma yadda ya zo a cikin alkur'ani cewa annabawa da yake sun fi kowa sanin Allah shi yasa suke roƙon Allah ya sa 'ya'yansu zama nagartattu. To kaga bayan addu'a mai da na faɗa sai kuma mu aiki da abin, mu ma yaran su ga muna kwatantawa. Ba za ka ce yara kai ku tashi ku tafi masallaci ku yi sallah kai kwanciyar ka ba, ko ku tashi da asuba kai baccin ka ba, ko ku daina ƙarya kai kana yi ba. Ka ce ba na nan, kaga yaro ya koya cewa ka ce je ce baya nan kuma ya ga kana nan, to kaga ka koya masa ƙarya. Wani sulukin ai da wasu ɗabi'o'in marasa yake da muke ga yara suna yi da shi daga mu suke koya. To kaga kenan in muna so 'ya'yanmu su zama nagartattu sai mu ma mun zama masu nagartar.
in muna son 'ya'yanmu su koyi da abu, domin gani da yara suke yi da ji da suke yi da gani da suke yi ya fi musu tasiri fiye da abin da ake faɗa musu kawai. Su gani a aikace. Don dama mai bambanci tsakanin mu'allim da murabbi. Mu'allim ilimi yake koya, murabbi kuma wannan abin da aka koyan ya mai da shi cikin aiki. Shi mu'allim zai ce maka kai sallah, shi ko murabbi zai kama kai ku tafi masallaci. Kaga mu'allim zai ce ka tsaye da ka ba da zakka, shi ko murabbi zai zo gaya maka ga irin dukiyar da zaka fitar da zakkar kuma ga yadda zaka fitar, sai ya tsaya ga ka fitar. Wannan zai ce kai tsarki, wannan kuma zai tsaya ga ka yi tsarkin yadda aka ce. Saboda haka kaga ashe kenan wato sai mun yi kokari mun ta ɗabbaƙawa mun ta aikatawa, yaranmu suna gani abin zai musu tasiri, sai kuma ka ga an samu natija mai kyau, ana gaya wa Allah kuma ana aikatawa. Wanda da cikin sifofi da akan samu a irin wani lokacin wanda yi bayani kaɗan malam shi ne abin da ya shafi siffan karya. Wani yara a wannan marhalan sukan iya siffantuwa da siffan karya su ya baibaye rayuwarsu ko ina, komai za ga yaro ba dalili kawai ya je dinga tafka karya a makaranta karya a gida karya. Malam yake kawo yara a wannan matakin su dinga yin karya kuma ya za a magance shi. To karya mun kasa ta biyu, akwai karya ta ƙananan yara wanda za ga mafi yawa ta kubuta ce daga wani abu. Tsoron duka ya makara, tsoron bai ji karatu ba, tsoron kaza ka a gane kaza, me yasa kai kaza, to sai ƙarya ya ga tana fitar da shi sai ta yi. Ita kuma ƙarya wanda ya fara tasawa, ƙarya iri ce. Tunda yanzu ya fara kwalliya, ya fara wanka, ya fara fita yana gama da sa'o'insa, zai gamu da wasu sun sa kaya mai tsada, wasu sun shiga mota mai tsada, wasu sun sa agogo mai tsada, wasu sun sa gilas mai tsada, wasu rike waya mai tsada, wasu sun shiga mota mai tsada. Saboda haka daga nan sai ƙarya ta fara shigarsa, kuma wataƙila zai ga ya ma fara son wata, to kaga kuma bai da hali ko bai da ƙarfi ko bai da halin da za a iya ganin wani abu tare da shi, to wani daga nan ne yake shiga abokai a cikin, yasa ake cewa 'yan ƙarya. Sai ga dan wani mai arziki shi kuma ai ba zai shiga mota shi kaɗai ba, dole yana buƙatar calinsa guda 3 ko 2, sai zama calin dan mai kuɗi, su dinga danne masa baya, kawai ana shiga mota a shiga aje a fafa. Tunda za a kashe kuɗi shi kaɗai ba zai je kashe kuɗin ba, yana buƙatar abokan da za a je a kashe kuɗin tare da su. To sai kaga yaro ya shiga irin wannan group wanda ɗaya shi yake samu kuɗin, su kuma 'yan aje a ci ne, ya je a aro kaya a sa, aje a aro kaza. To kaga wannan wani nau'i ne na ƙarya. Akwai kuma nau'i na ƙarya shine yaro zai dinga son ya samu kuɗi a hannun mahaifansa, wanda zai dinga fito musu da hanyoyi daban-daban. Wani ya haɗa da makaranta, wani ya haɗa da rashin lafiya, wani ya haɗa da wata buƙata don dai a bashi kuɗi. To kaga wannan ita ma ƙarya tana shiga cikin irin wannan. Sannan kuma ƙarya takan shiga ma akan musamman lokaci, idan mutum bai koya ɗansa time management ba, tanzimul waqti ba, to komai sai ya maka ƙarya. Ina ka makara ya ƙarya, me yasa baka zo ba ya ƙarya. Saboda in ka samu yaro mahimmancin lokaci, kuma daga iyaye ake koyon sanin mahimmancin lokaci, kuma daga sallah ne, tunda sallan nan 5 tana da lokaci. Idan mutum ya iya tsaye da salloli 5 akan lokaci, to zai koyi tanzimul waqt. Tanzimul waqt kuma shine zai sa ka wazza a lokacinka, ka san lokacin yin kaza da lokacin yin kaza, da lokacin bacci, da lokacin tashi, da lokacin zuwa kasuwa, da lokacin makaranta, da lokacin nazari, da lokacin kaza. To ka gani wannan zai taimaka ya wa yara wajen abin da ya shafi ƙarya. Kuma daga cikin abin da yake kawo yara su yi ƙarya, ritsa su, yawa a turke shi. Idan misali wani abu ya faru, yara suka yi wani abu aka rasa wanda yi, sai ka ce to abu ya faru amma ba na son kowa ya min ƙarya, duk wanda ya san ba gaskiya zai faɗa ba ya shiru. Ni akwai hanyoyin da zan bi in bincike, in gano da dalilai da hujjojin da zan tabbatar wanda laifin nan shi yayi, yadda ba zai iya ƙaryatawa ba. Ba na buƙatar ka ce min kai ko ba kai ba, amma ku je ku yi nazari. Wanda yake ga shi yayi zai iya gaya min kafin gama bincike na, ya zo ya gaya min gaskiya. Kuma ko a kotu wanda ya faɗi gaskiya, ko a lahira, inda mutum ba wuta ya shiga ya ce fa a tarafu bi zan min fasu kwalli a sabi sa'iya, in ka shiga wuta ka ce ka gano kuskuren ka ba za a saurare ka ba. Amma mutum ya bayyana kuskurensa yana samun sauki. To yaro wannan ya fi sa shi ya
buɗe kwakwalwarsa fiye da ka ce kai zo ka gaya mun kai ko ba kai to yana ganin girman ka ko yana tsoron ka dole sai bai san me za a yi masa ba sai kirkiri ƙarya don ya ga ta amfane shi ya ƙaryar nan ta masa amfani to sai shigar da cin komai ya ƙi zuwa masallaci ya ce ya je ya ƙi zuwa makaranta ya ce ya je ya ƙi zuwa kasuwa ya ce ya je ya ƙi yin kaza ya ce ya yi duk sai ya ga cewa wannan ƙarya tana masa amfani so da sai ta gina ta akai duk abin da ka ga masa ya maka to daga nan in ta zama masa hali sai shigar da cin komai in ya fita waje ita zai yi a gida ita zai yi a kasuwa ita zai yi sai a rayuwarsa sai ya ta yi sai kuma lokacin da zai nemi ya janye ta saboda ta fara taɓa mutuncinsa kuma lokacin ta zama jiki kuma an san shi da ita so da wanda aka san shi da ƙarya ko ya dawo ya koma gaskiya tuhuma su ake shi yasa a cikin ɗabi'a mafi muni da musulunci ya yaƙi da ita shine ƙarya mutu ya saba ta zame masa jiki yana da wahala iya cire ta lokaci guda to kaga yanzu misali wanda malamai kaza sun ce muttaham bil kazib ko kazib baya gaskiya yana yi amma tunda malamai sun riga sun ritsa shi a wancan gurin sun same shi to fa duk sai su ruguje ruwayarsa ko da akwai ta gaskiya a ciki ai da ba an ce kai kare mutu ya kare a hadisi ɗaya ba ana nufin dukkan hadisan na ƙarya amma wannan ƙaryar duk ta shafi abin da ya rawaito ai ba maganar bincika ma an ce kari makareci ina maganar ba kuma a sa a bincika wani abu nasa to kaga wannan illa ƙarya kenan da yace iyakun wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar wa la yazalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yakutaba inda la siddiqa sannan kuma a shajja a yara akan yin gaskiya da amfaninta kuma a nuna musu illa ƙarya kuma a nuna in mutum ya karya a fushi da shi a nuna masa laifi ne ya nuna ba daidai ba ne kuma kullum yin gaskiya din yana da amfani to wannan shi ne abin da zai taimaka wa yara kamar da ka faɗa kada su dinga yin karya iyaye yara suna ji ka kuma su buɗe wa yara ƙofar da sai sun yi karya don wani ma ya san yaran karya suka yi amma tunda sun faɗa masa abin da yake so sai ce ai na san karya yake kawai kyale shi ne to ka buɗe yaro kofa gaya min gaskiya na gana na Aisha annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko ki gaya min gaskiya ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya gaya min abin da ya faru yanzu ne sai ya gaya min qala man an ba aka haza qala nabba'ani al-alim al-khabir yawa to kaga ashe kenan koya ma mutane gaskiya da koya ma yara gaskiya da kuma cusa musu aƙidar gaskiyar da kuma kawo musu kissoshi da labarai wanda masu gaskiya suka yi gaskiya tafi da su da kuma irin yadda a al'ada ake kyamar ƙarya a addini ake kyamar ƙarya a ko'ina a malanta ita wani mugun sinadari ne a cikin harkar sarauta kai kowa ma ka shiga an ce malami makareci sarki makareci ɗan siyasa makareci makacin gwamnati duk sanda aka raba ƙarya a jikin mutum ƙarya ta haɗu da sarauta ko ta haɗu da malanta ko ta haɗu da shugabanci ko ta haɗu da kuɗi duk inda ƙarya ta shiga sai ta yi illa ko ta haɗu da mace ko namiji ko dattijo a ce ai makareci ne to duk wannan title duk wani title ya riga ya zube kuma wannan ƙarya ita ce take sa yara ya zama yana ga cewa komai sai kaga ƙarya ya shiga cikin karatu ma ya shiga cikin shiga ya shiga cikin ɗabi'a ya shiga har ya zama kalabin sau bai zaurin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa to kamar mutum ya sa rigar kiran ƙarya rigar duk shigar da ya ba irin wacce ya kamata ya bace daga nan sai a shiga neman title shi ma wannan sai ya zo sai na kai title kaza sai na kai mukami kaza sai na kai matsayi kaza sai na mallaki abu kaza to wannan abin da aka sa ƙarya a cikinsa ko da bai zo ta hanyar da ya kamata ba sai an nemo shi ko ta wani hanya ce wanda cikin abubuwa da ke bayan cewa ya mutum ya faɗi gaskiya ya ga cewa gaskiya ta fitar da shi wani lokacin ya karya kuma sai a hukunta shi to idan ya zama wani abin ya zama to mutum zai yi laifin ya zo ya faɗi gaskiya so ga shi ya kamata a hukunta shi amma sai ya daga mishi kamar saboda shajja a shi a encourage da shi akan maganar gaskiya to wala idan ya yawa ya za a yi a haɗa tsakanin ladabtar da shi da kuma nuna mishi gaskiya ta fi da shi a wurare za mu wasa bayan mutum da lokaci masu kallon fa da kusa da akwai ko za mu je fitar da lokaci mu dawo ko kasance